ranka ya daɗe shekara ɗaya akan ƙarƙar mulki ga gwamnatin da gwamnan duk farar ke jagoranta a Katsina. Ya za ka kwatanta salon kamun ludayinsa? To na farko zan fara da godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin ikon shi da rahama shi ya ba mu dama mai wannan zama da ku yau a wannan zaure namu kuma a birnin Abuja. To shi bisa kan dukkan alamu kuma bisa kan shaidan mutane da suke zaune cikin Katsina da kuma cikin ƙasar nan, salon kamun ludayin gwamnatin Dr. Dikko Umar Radda babu shakka ya taho da salo na tausayi ga al'ummar jihar Katsina da ƙoƙarin a kyautata wajen harkar mulki da tafiyar da al'amuran jiha da tattalin arzikinsu da zamantakewarsu da harkokin tsaro. To ina ganin a takaice wani salo ne wanda mu ma muka biyo, wato mataki tun na marigayi Allah ji kansa Malam Umar Musa Yar'adua shugabanmu, wanda shi ne ya kafa turba wannan tafiya ta Katsina don dukkanmu muna cikin ina ce wato kamar yaran da suka taso a siyasance karkashin shi lokacin mulkinsa daga mu har gwamnati Dikko Radda. To alhamdulillahi gwamnati Dikko Radda yana bin sahu ko salo na marigayi Malam Umar Musa Yar'adua da kuma ma gwargwadon iko abinda muka aiwatar a jihar Katsina. Mun gode ma Allah. Masha Allah. To akwai takamaiman ayyukan da kake ganin ya fi ba wa fifiko wanda ya burge ka ko kake kallon a ɗora a kai? Ito su dai abubuwa na shugabanci wato ba su da wahalar fahimta. Ita gwamnati har kullum tana yin abinta domin kyautata wa rayuwar al'ummar da take shugabanta. To kuma babu shakka ya ɗauko wannan salo tunda bisa kan dukkan alamu abin da ya fi damun al'ummar jihar Katsina ko Najeriya ma a matsayin ƙasa na farko shine harkar tsaro. Kowa ya sani in babu tsaro, babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali, a neman abinci zai wahala, ibada ma za ta yi wahala. To alhamdulillahi a gaban kowa sanin duniya ya sa wannan matasa da ya sanya a community watch ko security course na state wanda aka yi training nasu aka kaddamar da su kuma sun bazu a cikin ƙananan hukumomi suna ayyuka kuma alhamdulillahi ana ganin sakamakon hakan. Shi harkar tsaro ba abu ne wanda far da garaje za ka ce ka kau da shi, saboda salon yadda yake tahowa ya sha bamban a lokaci zuwa lokaci. Amma yanzu matakin da shi gwamna ya ɗauka kan wannan babu shakka ana samun nasara kuma zai ci gaba da duka dubawa yana gyarawa. Mu ma kanmu a matsayinmu na dattawa za mu ci gaba da ba da shawara yadda za a inganta maganar muhimmancin tsaro a jihar Katsina. To sai maganan kuma tattalin arziki da rayuwa al'umma da abin da za su ci. Kowa ya san irin lura da mutane ke ciki yanzu yau a Najeriya, kuma ba Dikko Radda ba ko gwamnatin da ke ci ta kawo wannan matsala. Abubuwa ne na economy na duniya ma gaba ɗaya sun samu rauni kuma Najeriya tana cikin wanda suke cikin damuwa kan abin da ya shafi tattalin arziki. To kuma na ga matakan da yake ɗauka kan economy ɗin wato kan tattalin arziki su ma babu shakka za su haifar da ɗa mai ido, domin ana taka tsantsan da amfani da kuɗin al'umma kuma ana aiwatar da ayyuka na alheri ga al'umma. Zan ba da misalai kalilan. Maganan harkar aikin noma dama kuma cikin ikon Allah fannin shi ne shi Dr. Dikko Umar Radda inda ya kware ya karatu a kai. To na ga yana mai da hankali sosai domin shi noma da kiwo su ne asalin ta hakikanin sana'a wadda arewacin Najeriya musamman jihar Katsina ta kware a kai. To kuma na ga ya ɗauki matakai da dama na nemo ba da iri masu kyau na extension service workers, na sayan taki ya ba da manoma na duk abubuwan da ya shafi gyaran harkar noma. Hasali ma dai akwai wani wuri wata cibiyar koyon noma na zamani wanda lokacin muna gwamnati muka kafa ta, ana ce mata Katsina Shanghai Initiative. To kuma ya ɗauko matakan ƙara ɗabakata ko ƙara kyauta aikin da ake ƙoƙarin a koya ma matasa. To a gaskiya wannan abu ne mai mahimmanci wanda zai taimaki al'ummar jihar Katsina. Sai fannin koyon sana'a shi ma ta tare da yadda za a ɗaukaka ko ƙara kambama neman abinci ko samun arziki da yaɗuwar shi ga al'umma musamman matasa. To shi ma akwai Youth Class Village wanda muka asasa lokacin muna office
kuma shi ma na ga ya mai da hankali sosai a kan shi, kuma ana ta ƙoƙarin kai wasu ma yaran har Porto-Novo inda muka je muka jawo partners suka zo muke aiki da su, kuma ya ƙara gyara ita ta Zobe ɗin wadda aka fara da ta Funtuwa da ta Sabke, kuma na ga yana gyara madatsun ruwa daban-daban a wurare daban-daban cikin jiha wanda su ma za su taimaka ma harkar noman rani da kuma noma da al'umma suke yi. To a takaice dai in ka dawo kun fannin kasuwanci, shi ma na ga yana mai da hankali kan yadda za a taimaka ma 'yan kasuwa. Alal misali na samu labari akwai wata kasuwa wadda muka fara assasawa da ake ce ma Katsina Dubai Market. Ita ma na ji mai da hankali kanta sosai. To kuma akwai sauran matakai daban-daban da yake ɗauka a matsayin shi na gwamna. Amma kada a manta, ba na son a yi hanzarin yanke hukunci ma kan abubuwan da ya sa kai ko ya sa rai zai yi don ɗaukaka da ci gaban jihar mu da al'ummarmu. Domin yanzu wata na kamar 9 kenan ko 10 da suka hau karagar mulki. Daga cikin wata 9 nan ko 10 na san an kwashi kusan wata 3 ko 4 ana neman ma a kafa gwamnatin, a naɗan ɗan mukamai sannan a fara. So ina ganin wato ba za a yi mashi adalci ba, ko ma kowace gwamnati ce a ce cikin wata 9 za a iya cewa a bari ma su kai zangon farko na shekara 2 na farko na karagar mulki da suka hau, sannan za a yi da fahimta inda ba. Amma ni a wurina na gamsu da salon tafiyar da harkar mulkin da yake a jihar Katsina mataki daban-daban. Nan akwai matakan da ya ɗauka a kan ilimi, ko wannan ma ka ji labarin abin da aka yi? Shi ma na samu labari akwai yara kusan 47 wanda aka tura suka tafi ƙasar Cairo wato Misra su je su koyi musamman aikin likita. Kuma ana ƙara kyautata maganar scholarship na yara da ke karatu a nan cikin gida, ɗaukar nauyin karatu a gida. Sannan ba da bayan haka kuma ana ƙara tallafa ma wato ilimi ta hanya daban-daban. Na san kuma akwai wato makarantu da ya ce a gina na bodin kowane guda ɗaya fa abin nan Santoral District ko mazaɓin majalisar dattawa, makarantun kwana. To shi ma na samu labarin yana wannan. Kuma na samu labari yawanci duk abin da muka tafi da shi na tsare-tsare na ilimi tun daga marigayi Malam Umar Musa Yar'adua, shi ne Gwamnan Dikko Umar da ke ƙoƙarin ya ƙara kambamawa, ya ƙara kyautatawa saboda harkar ilimi ta samu bunƙasa. Dama can magabata sun ce arewa a kula da noma, kiwo da ilimi. To kuma haka ɗin shi ne gwamnati bai ƙasa da gwiwa ba, ya fuskanci wannan ko ya ɗauki matakai na fuskantar wannan tsare-tsare na kawo ci gaban jihar Katsina da al'ummarta. Wanda irin shawara za ka ba wa gwamnatin da Dr. Dikko ke jagoranta na Katsina? To, shawara ta farko dai shi ne ya yi imani da Allah. Allah ne ya kawo shi kan wannan kujera ta mulki, kuma ya addu'a Allah ya mishi jagora. Kuma duk wanda ke son shi kuma da yake son jihar Katsina ya yi mashi addu'a, Allah ya kama mashi ya tafiyar da mulkinsa yadda za a samu nasara da nasarori ga zaman lafiya da yaɗuwar arziki da ci gaban jiharmu da al'ummarmu baki ɗaya. Ya zama wajibi mutane su fahimta cewa duk wanda yake ƙaunar jihar Katsina da Najeriya, wato ya kamata a taso a yunkura a tallafa yadda Najeriya za ta ce matsalolin da samu kanta ciki. Kuma ina kira ga duk ɗaukacin dattawanmu na jihar Katsina su ci gaba da tallafa mashi da shawarwari. Mu dai muna yi kuma za mu ci gaba da yi insha Allah. Mu ci gaba da tallafa mashi da shawarwari yadda za a samu nasarori muhimmai wanda za su ƙara kyauta rayuwa al'ummar jihar Katsina. Ya kake kallon wannan al'amari, kuma ina kake ganin za a iya bullo masa? Wato na farko shi dai maganar tsaro kullum canjawa yake, ba ka da tabbas ta inda abin ke bullowa. Amma daga rahotanni da ke fitowa daga jami'an tsaro musamman yana gwada cewa babu shakka akwai hannun mutane ko mutane daban-daban cikin irin wannan abu. Na farko dai akwai su kansu wato zan ce criminals kenan ko wato ɓata gari, wanda dama su abin da suke nema dalili a jawo tashin-tashina ko tashin hankali ko rashin zaman lafiya. Na biyu akwai wanda suke ɓata gari suna fitowa da ƙasashen ƙetare makwabtanmu, wato Sahel region kenan. Sun taho da ƙasashe daban-daban sun shigo cikin Najeriya, su ma suna da hannu cikin wani abu. Sannan kuma akwai wanda za su yi don sanadiyyar hidimar siyasa. Na akwai 'yan siyasa wanda kila tunaninsu ya ta'allaka kan ya za su samu mulki ko ta halin kaka. To irin wannan suka samu kansu su fada cikin irin wannan harka
a rika tsare-tsare ana mantawa cewa akwai Allah kuma gobe za a tashi gaban shi. Sannan kuma bayan haka akwai su maɓata gari cikin jami'an tsaro wanda kowa ya sani ana ba da bayanin cewa akwai wasu daga cikinsu suna da hannu cikin abubuwan nan da ke faruwa. To amma dai Allah shine masanin abin da ke daidai. Sai dai abin da yake muhimmanci shine shi gwamna wato kada ya damu kwarai da cewa an ce mashi yayi daidai bai daidai ba kaza ya nemi shawara. Abin da duk ya tabbata tsakanin shi da Allah a zuciyar shi ya kwanta mashi a rai, matakan da zai ɗauka na tsarar dukiya da al'umma jihar Katsina sai gaba da ɗaukar su, Allah ne zai saka mishi. Ba ni man cewa akwai sadda aka ce an ɗauki wasu mutane daga wani ƙauye na Wurma ne kusa da Kurfi local government, kuma na gan shi physically ya je da kanshi yana bin abubuwan nan. Saboda haka wannan abu ne wanda mutumin da ke da al'umma shi a zuciya kaɗai zai iya yi. In mutum bai damu ba gidan shi zai kwance shi, ko mutum dubu ake kashe ba abin da ya dame shi. Amma zuwa ya despite wurin nan an ce akwai hatsari ciki, na gan shi cikin mutane ba abin da ba a mace mashi ba. Amma a matsayin shugaba ya daure ya je da ya dubi abin da lamar da al'ummar shi ke fuskanta kuma ya ɗauki mataki na maganin abu. Saboda haka maganar tsaro dole a ci gaba da ba gwamnati shahara da tallafa mata. Ba wai aikin gwamnati kaɗai ba ne. Duk wani mahaluki da yake ɗan Najeriya yana da nauyi a wuyansa ya ba da tallafi ko gudunmawa ko shawara ko agaji ko wani iri yake iyawa kan yadda za a magance matsalar rashin tsaro a Najeriya. Mu fara da yaya rayuwa ta kasance bayan mulkin Katsina da shekaru, yanzu za a ce ko sama da shekara 8 kenan ka bar kan karagar mulki. Alhamdulillah shekara ta 9 kenan kuma rayuwa ta yi albarka, kuma ina mai ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala wanda shi ya bani mulki ko ya bani ikon in shugabanci jiha ta tsawon shekara 8. To kuma ina ƙara yin addu'a ga marigayi tsohon shugaban ƙasa Malam Umar Musa Yar'adua wanda shi ne uban gidana na siyasa, wanda shi ya jawo ni cikin siyasan nan. To babu shakka a bayan na bar ofis akwai abubuwa da suka taso daban-daban wanda suka jami'anci tuhume-tuhume na maganganu. To mu a siyasa mun san wannan an saba da su. Wani zai yi don sanadiyar siyasa, wani da sanadiyar son zuciya, wani sanadiyar ikila da gaske ke. To amma maganan gaskiya shine kai in tsakaninka da Allah ka san kayi abubuwan ka fi sabilillah, to ba abin da zai tsara maka hankali, Allah ne zai tsare ka. To kuma alhamdulillah da abin da ya taso wanda ya shafi maganan ko dukiyar Katsina muna kotu a wuri daban-daban ko mun je muna kare kanmu. Babu wani ban dauki wannan wani abu bane, saboda abin da Allah ya rubuta maka a rayuwarka sai ka shiga cikin shi, ba wanda ya sai hana. To wannan tsari ne da Allah ya rubuta mana a rayuwa ta, zan passing through it ko zan ganshi a rayuwa. To alhamdulillah. To bayan na bar office na dawo na zo dama can sana'a ta aikin International Corporate Innovation Law ne, wato lawyer na ƙasa da ƙasa kuma lawyer harkokin jiragen sama da na kamfanonin duniya. To kuma da na dawo yanzu kan bani iya zuwa kotu kamar da na saba zuwa da in kare wato clients ina, mutanen da ke zuwa su bani brief din su yi. Amma ko shakka babu ina ci gaba da ayyuka da contacts ina da nake da su internationally, kuma ina da documentations, ina da abin da ya kamata da shafi International Corporate Innovation Law Practice. To wannan shine dama sana'ata. Idan na waye gari kullum tun da na bar office na fara yin sallata ta asuba, to bayan sallah asuba zan yi wurdi. In na gama wurdi zan fita in yi ɗan exercise, motsa jiki. Daga motsa jiki kuma in zo in yi wanka, in ci abinci, sannan in ta ofis ina. To haka nake ta rayuwa ta tun daga wannan lokaci. Kuma alhamdulillahi tun da na bar ofis na samu wato ƙaruwar albarka daga Allah subhanahu wataala, domin akalla 'ya'yana guda 3 da sun yi aure. To wannan ai rahama ce daga Ubangiji, ko shi ya kamata in gode ma Allah. To a takaice dai na gode ma Allah da yanayin da na samu kaina bayan na bar ofis. Kuma abu mafi jin daɗi da mafi zai ƙara sa in ƙara gode ma Allah shine ayyukan da muka shuka na alheri a jihar Katsina. Mutane suna gani, suna yaba. Ko Katsina na shiga ina ganin farin ciki daga fuskokin al'umma in na gan su muna gaisa da su, bisa kan abin da muka yi tsakaninmu da Allah don ci gaban jihar mu da ƙasar. Shin akwai wasu fannonin da kake ganin a lokacin da kake gwamnati ba a ba da ƙarfi ba da yanzu za ka iya ba da shawara a kan cewa an yi ƙoƙari amma ga yadda za a iya ingantawa? Akwai fannoni daban-daban. Kin san ita gwamnati dama ai abin da ake ce ma continuum ce, wato ma'ana wata za ta dora bisa kan wata.
To ni lokacin muna ofis mun ɗauki wani mataki na musamman, kuma shi wannan matakin cikin yadda Allah da ikonsa ni na ma draftin dokar ina kwamishinan shari'a na jihar Katsina na kai wa marigayi Umar Musa Yar'adua lokacin yana gwamna ya sa mata hannu. Ita wannan doka focus namu a lokacin shine wato kuɗin shiga na jiha duk kowace shekara in za a yi kasafin kuɗi ya kasance kada ya kasa kashi 70 cikin 100 shine za a aiwatar da ayyuka ga al'umma. Kada ya wuce kashi 30 cikin 100 shine za a yi hidiman da ya shafi albashi da sauran hidiman gwamnati, tafiyar da gwamnati. Saboda haka ina jan jihar Katsina a cikin jihohi kalilan a Najeriya wanda 70% kashi 70% shine capital projects, shine ayyukan cigaban ƙasa da cigaban al'umma. 30% wato kashi 30 cikin 100 shine overhead cost ɗin, so albashi su tafiyar da gwamnati. So wannan shine muka tsare tsawon shekara 8 da muke mulki. Domin in baka yi hankali ba sai ta juya sai ka iske yawanci jihohi har gwamnatin tarayya a lokaci da dama kashi 70 cikin 100 shine ake overhead expenditure. Kashi 30 ɗin kila shi ko bai kawo shi yake capital. To shi yasa abinda sirrin kenan da yasa jihar Katsina za ki ga an yi ayyuka da yawa lokacin muna office. Saboda mun tsare wannan abu mun tabbatar da cewa ayyukan nan an yi su. Har su mutane suna fiɗi da yawa gabana ma suna cewa wai ina gwamna Shema ke samun kuɗi da yake wannan ayyuka. To kuma cikin ikon Allah shekara 8 ba inda muka ciwo bashi ko na sisin kwabo ko cikin gida ko waje. Ba inda na ci bashi on behalf of gwamnatin jihar Katsina don aiwata ayyukan da aka gani a ƙasar mu. To kuma alhamdulillahi wannan rashin cin bashi yana nasaba da muna kyakkyawar fahimta cewa jihar mu ƙaramar jiha ce kuma hanyoyin shigo kuɗinta na shiga ba su da yawa ba su da kwari. To kuma in ka ci bashi ka dawamar da jihar ka da al'ummarka cikin biyan bashi da hauhawan ƙarin ruwa da sauransu wanda da wuya ka fita. Amma jihohin da suke da hanyoyin samun kuɗi in suka ci bashi wannan daidai ne. Kuma yanzu da ma ko sauran jihohin ƙanan in kana ganin kana da mafita kana shugabanci kana iya cin bashi kai ayyuka in dai akwai fita. Amma kin ga wasu basussukan wanda ni ban taɓa yarda da su ba shine a ciwo bashi don a yi overhead expenditure na gwamnati. To wannan ba zai haifar maɗa mai ido ba ga ƙasa da jihohinmu. So ita gwamnati da take ci yanzu ina ganin yana da muhimmanci ta ƙara mai da hankali kan abubuwan nan guda 3 masu muhimmanci. Farko dai tsaron nan, sannan harkar tattalin arziki da walwala da jin daɗin jama'a, sannan harkar ilimi. To tattalin arzikin nan ya ƙunshi da noma da kiwo. To idan suka mai da hankali kan wannan babu shakka za a samu galaba da nasara sosai. Menene wanda nake ganin da na samu dama ko a'a zan diba baya in ce da na ƙara aiwatarwa. To shine dai kaman revenue generation, yadda za a samu hanyoyin samun ƙarin kuɗaɗen shiga amma kuma ba tare da tsawwala ma al'umma ba. Dan in ka sa harajin kuma yayi yawa ko mutane ba su da hanyar da za su nemo abin da za su ci to kuma zai wahala. To amma dai sai an samu wato balance kenan zance tsakanin abin da ke shiga da kuma abin da ake kashewa sannan za a iya samun nasara. Na'am, ya za ka kwatanta yanayin walwala da tafi da rayuwa cikin sauƙi a lokacin da kake mulki da yanzu? Eto gaskiya akwai bambanci da dama, bambance da dama. Na farko a lokacinmu kada ki manta yawan bashin da Najeriya ma take fama da shi bai kai haka ba. Na biyu ƙarfin darajar ita kanta naira ai baki haɗa ma da yanzu. Kuma sannan Najeriya tana cikin ƙasashen da suka dogara da yawa ko ƙwarai kan maganar sarrafa harkokinta cikin wato wannan kuɗi na dala Amurka da kuma sauran kuɗi na ƙasashen waje. To kuma ina ganin reserve namu wato kuɗin da gwamnati ke tanada a waje don ci gaba da harkokin arziki na ƙasa da ƙasa a wancan lokacin ya fi yawa. To amma kuma wani ikon Allah mutane suna cewa ban tabbata ba amma ana cewa kuɗin shiga da ake ba gwamnatocin jihohi bayan mun bari ya fi wanda ake ba mu yawa. Alal misali ana ba mu naira miliyan 300 da 300 ko 500 ko duk wata a lokacin da ina office daga federation aka miliyan 300
da 300 da amma yanzu zaki ga shine 3.3 ko 3.7 biliyan. Amma yanzu zaki ga an ba jihohi wajen 10 biliyan ko sama da haka. To kuma amma sai kuma kai balancing da menene cost of abubuwa, wato farashin abubuwan da ake amfani da su don tafiyar da harkokin gwamnati. Su ma sun daga saboda ita kanta dala, ita naira ta rage karfi. To wannan su ne matsalolin da ake fuskanta yanzu. Sannan ga hauhawar farashin kayan abinci da kayan masarufi, sannan ga rashin samun aje a yi noma ingantacce domin maganar rashin tsaro din nan, tunda an san wannan ɓata gari wanda in suka je ba su bari ma a yi noma a gonakin da aka saba yana noma. To kin ga wannan abin tabbas zai shafi tattalin arziki da samun abinci da kwanciyar hankali ga al'ummarmu. Ni na sani lokacin muna ofis da an ce an gama kwashe amfanin gona, an kauda amfanin gona, kusan ko ina za ka ƙasa ta yi lafiya. Kowa na zamanin lafiya, ana da abin da za a ci, ana da abin da za a ɗan hidima masarufi, auren iyali ne, a auro da sauransu. To haka dai. To amma yanzu wannan abin yana wahala kwarai da gaske. Sannan ga farashi na kayan masarufi da abinci sun hauhawa kwarai. Saboda haka ya zama wajibi duk masu fatan alheri ga Najeriya da 'yan Najeriya a taso a ba da gudunmuwa da shawarwari masu muhimmanci da su kawo sauƙin rayuwa ga al'ummar Najeriya, musamman mu mutanen jihar Katsina. Wanda shi ne dalilin da ya sa na ga yana da muhimmanci in ba da tallafi, in ba da taimako, in shiga cikin abin da ake nema, in ba da gudunmuwa da nake yawa. Ya ka daidaita rayuwarka bayan barin mulki, ka iya fita daga wannan tsarin da aka samu da za a iya cewa it's regimented a turance, wanda ba lallai bane inda kake son ka je ba a lokacin za ka iya fita saboda tsaro ko wani abu, a ce saboda mukamin ka, matsayin ka bai kamata ba, da bayan ka sauka daga kan mulki. To gaskiya bambancin ni a wuri na kaɗan ne, bai da yawa. Domin na farko dai yadda kowa ya sani kuma ɗan jihar Katsina sun sani. Ni ko a cikin gari ko a birni ko a ƙauye ba ni yawo da jiniya. Ban saba ma kaina da wannan ba. Kuma kullum ina gaya ma kaina cewa mulki wata rana sauka za ka yi. Yadda ka hau za ka sauka, haka tsarin dimokuraɗiyya yake. Saboda ka ban ɗora ma kaina ba ko sa ma raina cewa in tsaya kan wannan abubuwa. Kuma sanin cewa wata rana zan sauka, so ban wato jingina kwarai ba kan duk wannan tsare-tsaren da kike magana. Kuma kowa ya sani a jihar Katsina har na gama gwamna zan hau mota da kaina in tuka in tafi asibiti in gano mara lafiya, in je wata makaranta in diba abin da ake ni da kaina, ba tare da kowa ba, kila sai ko mutum ɗaya ya ɗauka ya raka ni. To wannan kowa ya san haka, muna yin haka a Katsina. Amma in ka ta shiga taro za ka je ka shiga taro, za ka tafi da tsare-tsaren da gwamnati ta da shi da jami'an tsaro. Dan su ma suna da aikinsu da suke yi kuma ba za ka hana su yi ba. Kuma ko tafiya zani ƙasar waje, za ki tarar da tafiyan ba ni yin su gaskiya da dama. Domin yawanci na fi tafiya kan ko in je in diba lafiya ta da ina mai annual medical check-up, ko kuma in je in duba yaran da ke karatu, wasu da ke karatu lokacin a Ingila. To asali ma dai magana duba lafiya a shekara guda sau ɗaya nake zuwa. Su ma yaran ba lallai bane tunda suna zuwa, dama tun kan in zama gwamna suna karatun su waje. To saboda haka su biyu ne kuma lokacin suke karatu, so sukan zo gida. Saboda haka a takaice ko tafiya zani irin wannan zake kuɗin ajihuna zan ɗauka in sa in biya in je in dawo, ba sai na ɗauki jami'ai. So ban saba ba da yawo ko da ɗaukar wato jami'an gwamnati in shiga nan da su. Saboda a lokacin ina kallon ɗan abin da jihar mu take samu, na gaya maka 3.3 biliyan ko 3.7 biliyan muke samu duk wata. To sai in diba buƙatun jiha, su ne masu muhimmanci, sai in ta ƙoƙari in aiwatar da su. Wannan shi ne tsarin. Saboda haka bayan ma na sauka ba ni da wani damuwa ko wata larura ta cewa a'a na rasa wannan, na rasa wancan, ba abin da na rasa. Dama kafin in zama gwamna ina da sana'ata ta aikin international lawyer, kuma na dawo ina yin ta. Kuma alhamdulillah akwai pension da ake bani, bai da yawa dai, amma dai mun gode Allah. To za mu so mu ji daga gare ka yadda kake tafi da rayuwarka na yau da kullum, ganin irin za mu ce alhamdulillah lafiya, alhamdulillah ba kasafai za ka ga mutum da shekarunka a ce babu lalurar da yake fama da yake zuwa asibiti, ko akwai wani irin tsari da kake ta bi yau da kullum ya zuwa yanzu wanda in aka kalle ka ba za a ce ka yi yawan shekarun da kake da su a duniya ba.
To ai alhamdulillah shi da farko dai wato ya zama na ka sa ma kanka kwanciyar hankali baka ɗora ma kanka lalura ba iri-iri wadda ba ta dace ba. Na biyu kuma ya zama na kana da contentment wato kana da wadatar zuci abin da kake da shi kai haƙuri da shi. Na uku kuma ka riƙa ɗan exercise sannan mafi muhimmanci cikin su ka ci gaba da ibada kana kusanta Allah. A shekaru na yanzu 66 kenan amma kin ga alhamdulillahi lafiya kuma na gode ma Allah ba da wani ciwo takamaimai wanda zan ce ya dame ni sai dan abin da ba a rasa ba kai mura can kai wane ne aka yi covid nan muka ta tsalle-tsalle Najeriya da duniya ma to wannan ta shafi kowa amma dai tsakani da Allah na gode ma Allah Allah ya wadata da lafiya da ni zuri'ata baki daya kuma na gode ma Allah. Alhamdulillah. Ko za ka faɗa mana wani abu muhimmi da ba za ka manta ba wanda na ci gaba ne ko dai wani abu lokacin da kake mulki da ko da an tashi manta za ka iya ce gashi. Ai wannan abu da bana manta da shi na gaya maki can baya. Tsare cewa dukiyar al'umma kashi 70 bisa 100 ta tafi ga aikin al'umma. Kashi 30 tafi ga albashi da sauran abubuwa. To wannan mun tsare wannan shekara 8 kuma shi yasa muka yi irin ayyukan da muka yi. Kin ga dai mun gina kilomita na hanya ta 3,000 a jihar Katsina. Ko ba talata muka yi ta yi ba wanda ke jihar Katsina ya sani. Mun yi dualizing mun yi ring road a cikin garin Katsina. Mun yi dualizing hanyoyi da yawa a all 7 local governments tare da Ingawa 8 local governments. Malumfashi, Dutsen, Katsina, Funtuwa, Daura, Mani da Ingawa da I think which other local governments su 7 dai ne. To dukkan su wannan mun yi ita Funtuwa sai mutanen Funtuwa suka ce su sun fi son a yi musu bypass maimakon dollars amma na gyara hanyoyin cikin garin to sai muka je muka yi musu bypass wadda ta yanke da ka shigo Funtuwa daga Bakori ka yanke ga connection da hanyar Sokoto su kuma suna ganin kamar ita ce za ta zama ring road gare su don suna da hanya can da ta zagaya dama. To a takaice mun yi wannan ayyuka banda hanyoyi mun gina gida sun kai 3,000 kuma ba mu ci bashin kokobo ba duk abin da muka yi da kuɗin jiha muka gina kuma ba wani project da muka iske wanda gwamnatin soja wadda kafin ma Malam Umaru ko kuma gwamnatin Malam Umaru ta yi ta fara bata gama da bamu gama ba ga sunan da yawa jami'a Umaru Musa University Turai Yar'adua China Maternity Hostel duka Malam Umaru ya aljikan su shi ya fara su muka zo muka iske su an layin foundation muka cika muka gama haka kuma stadium tun lokacin mulkin soja aka fara shi aka bashi bachelor at foundation level amma muka gama shi kafin mu tafi. To haka kuma mun tafi mun yi asibitoci da dama mun yi girl child primary schools mun yi upgrading gine-gine na makarantu mun ba da rural electrification mun yi gina boreholes sun kai 3,000 mun sau injina na making boreholes ɗin daga Prague Germany mun kai matasa ma'aikata na ma'aikatar ruwa an yi training nasu a Germany sun dawo don su yi aiki da wannan mashina. Sannan ayyuka da dama iri-iri fannin ilimi mun tura yara wajen 800 da wajen siya sun je ƙasar waje sun koyi aikin likita aikin ngozoma aikin haɗa magani aikin haƙori aikin ayyuka daban-daban. To bayan wannan mun enhance scholarship na yara mun multiplying scholarship ɗaukar nauyin karatun yara da ke karatu a cikin gida. To ba da bayan nan kuma mun gina wannan jami'a ta in ce mun ba da gagarumin gudunmawa wajen kawo da gina jami'a Federal University da ke Dutsen ma. Mun gyara duk makarantunmu da kika sani manya-manya. Zakat College of Education, Hassan Usman Polytechnic, mun gyara Bala Usman College of Legal ita ma gama ta muka yi kuma muka ƙara kan ba mata. To a takaice dai ayyuka da dama muka aiwatar cikin yadda Allah kuma ayyukan nan duka na yi imani har ga Allah in ban da jagoranci da Allah subhanahu wa ta'ala mu ma ba mu iya yin su amma ba da mun fi kowa ba ko mun fi wani iyawa a'a Allah ne ya mu jagoranci muka aiwatar da su kuma muka yi shi yasa da muka gama muke cikin kwanciyar hankali da ƙara godiya ga Allah da samun irin wato abubuwa na ci gaba da ɗaukaka da Allah ya ba mu iko muka mu jiho. Alhamdulillah. Za ka iya tuna ƙalubale mafi girma da ka fuskanta lokacin da kake kan madafar iko? Abin da ya fi damuna lokacin da ina kan madafin iko ko ina shugabancin jihar Katsina shine ina da abubuwan da nake so in yi da yawa amma ba ni da isassun kuɗi kuma na ce ba zan ci bashi ba to wannan shine ƙalubale babba gare ni amma dai na yi aka ƙoƙari na bisa kan abin da Allah ya sahale mu jihar mu
kuma mun yi irin rakodin irin achievement da muka yi. Mun gode ma Allah. Menene dalilin ficewa daga wannan jam'iyya, ko akwai wata manufa ko akwai abin da kake son ka yi a wata jam'iyya? To ai manufar ɗaya ce. A lokacin da ƙasarka take buƙata taimako ko shawara, to ya kamata ka bada taimakon nan da shawara. Kuma babu wani lokaci da Najeriya da jihar Katsina da ƙasarmu suke buƙatar taimako, gagarumin taimako daga duk wanda ke son Najeriya ta PDP. Alhamdulillah na barta na koma jam'iyyar APC. Akwai dalilai da dama, amma na farko dai shine ina son a fahimta cewa ina mai godiya ga Allah da ta hanyar jam'iyyar PDP na zama kwamishinan shari'a na jihar Katsina tare da Malam Umar Musa Yar'adua, Allah ji kansa da rahama. Kuma na zo na yi gwamna shekara 8. Kafin in gwamna na yi mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa mai kula da jihohin Arewa. Kuma na yi shugaban kwamitin wato ladattawa na jam'iyyar PDP na ƙasa. Kuma na yi chairman na kwamitoci daban-daban masu kawo sasanci a South, sasanci a North East da sauransu. So kuma na yi chairman na People's Democratic Institute a PDP. Kuma ni memba ne na duka critical organs na PDP. Da wato Board of Trustees, kwamitin dattawa na PDP, caucus nata na ƙasa, ni memba ne na NEC, Reserve Committee nata na ƙasa, ni memba ne na wato duk wani critical organ na PDP ni memba ne. To kuma duk abin da aka taho ciki ban bar PDP ba. Shekara 24 ina cikin PDP ban bata ba. Ya kamata ba nan su yi mamaki despite duk abin da na fuskanta bayan ma na bar office ban bar PDP ba. Amma ya kamata na ta su fahimta akwai dalili mai mahimmanci da zai sa in bar PDP. Kuma na bar ta ne musamman saboda wato irin karan tsaye da naga ana yi kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP. Domin ni lawyer ne by profession. Kuma ita wannan jam'iyya ta mu ta PDP akwai abin da ta yi, in kun bincika kafofin yada labarai za ku gani na ba da takarda 23 ga watan March 2023. An zo an waye gari akwai zababbi wanda aka zaba executive na party a ward, a local government da state a Katsina. Kuma ba wani hujja, ba wani laifi, ba wani abin da aka ce su kawai sai aka waye gari kafofin yada labarai aka ce an suspend nasu. Ni ma kuma an suspend dina. Ni ko ni ne drafting ma rules of procedure na disciplinary committee na PDP na ƙasa. Na san cewa ba ka iya koran mutum baka kawo mashi tuhuma ba, kuma ka ba shi dama ya bada ansa. To haka kawai sai aka waye gari sai aka ce an suspend nasu. Ni ma da ni da Ayodele Faye, Shehu Gwamnan Ekiti, da Anyan Faye Anyan, former Senate President kuma sakataren gwamnatin Jonathan, aka ce an suspend namu. To na bada takarda, na bada notice, na ce cikin awa 48 ina son a lifting suspension na farko kan wa'ancan bayan Allah wanda aka zaba su shekara 4 a shugabancin jami'a. Aka hakura suka gama sauran shekara 2 rage musu lokacin, ba sai a sa wasu ba in suna so, amma sai ka aka wagare aka ce an suspend nasu. Kuma suka zo nan suka yi ta kokowan ma a ba su audience su ga shugabannin jami'a kake ganin su. To duk abin da ya shafi son zuciya ko yi ma wato doka karan tsaye ba zan tare da shi ba. Saboda haka shi yasa na ba su dama. Kuma kake manta wata 12 da 'yan kwanaki PDP ba ta zaune lafiya a jihar Katsina. Sun yi kwamiti na caretaker wai da zai je kula da jihar Katsina, sun kai biyar yanzu. Ai wannan a sake, ai wannan a sake, saboda an ta samu rashin gaskiya. To wannan shine ɗaya daga cikin dalilan da yasa na ji ba da zan so na ce na fita. Kuma bayan na fita tsawon wannan lokacin ban ce na koma ko ina ba. Amma a yanzu na ga akwai buƙatar duk wanda yake nufin ƙasar nan da alheri, kuma duk irin gudunmawar da zan iya badawa jihar mu ta Katsina da al'umma jihar Katsina samu sauki na rayuwa kuma a samu ci gaba jihar, wannan zan yi. Kuma ba abin da ya kamace ni in shine in tafi in joinin fatin da take ranan, kuma especially tuna na amince da yadda shi gwamnan ke taka salon mulkin sa a jihar Katsina. To ba zan kasa a gwiwa ba kan tallafa mashi da taimaka mashi taimakon jihar mu ta Katsina. Masha Allah. Da ƙarshe ranka daɗe za ka ce dangane da yanayin da tattalin arzikin Najeriya ke ciki, musamman ma mu fara da duba Katsina. To ai kamar yadda kika sani kowa ya sani, mutane sun tsinci kansu cikin mawacin hali. Amma ba adalci ba ne mu ce gwamnatin nan ta jihar Katsina ita kawo musu shi wadda take kai yanzu. Dan shi
wato lalacewar tattalin arziki yana ɗaukar lokaci kafin ya wakana. Sai in ana ta ganin gashi wuri kaza bai tafiya daidai kuma ba a sa ido ba a yi komai ba, to sai a kai ga inda ake kai. To yanzu an kai wannan matsayi, yanzu wasu mutane suna cikin wahala. Amma ni na yi imani har ga Allah, gwamnan Katsina mai ci yanzu duk Umar Radda PhD yana iyaka kokarin shi, kuma zai ci gaba da iyaka kokarin shi ya tabbatar da an samu sauƙin rayuwa da wato yadda za a tafiyar da gwargwadon iko a harkokin gwamnati, a rage matsalolin da raɗaɗin rayuwa da ya dami jama'a. Wannan ni na yi imani da wannan zai yi iyaka kokarin shi. Amma kuma sai na yi kira ga mutane na jihar Katsina da al'ummar Najeriya baki ɗaya, sai fa an riƙa haƙuri, kuma sai an riƙa yin shugabanni addu'a ta gari. Allah ya musu jagoranci a samu mafita, dukan mu samu mafita kan abin da ke faruwa a Najeriya yau. Tattalin arzikin Najeriya ko shakka babu yana cikin laluri daban-daban. To amma laluran nan dama ita rayuwar ɗan adam kullum cikin lalura ake. Ba na mantawa na kalli wato magana da marigayi a Prime Minister na Najeriya, Abubakar Tafawa Balewa, ya yi a Majalisar Ɗinkin Duniya in the early 60s da ya je yana maganar tattalin arzikin Najeriya yana cikin lalura. Wannan 1960 kenan. To har yanzu nan da ake magana dama babu wata ƙasa a duniya tattalin arzikinta zai zama static, wato ma'ana kullum yana da kyau ko kullum bai da kyau. Abin da yake da muhimmanci yanzu muna cikin lalura, to wani gudunmuwa kowa zai iya badawa a samu sauƙi na rayuwa, a samu fita daga wannan yanayin da muka samu kanmu ciki a matsayin ƙasa da al'ummar Najeriya. To ni matsayina kenan, duk abin da zan yi da in ba da gudunmuwa a samu fita kan wani matsayi zan ba da iyakar ƙoƙarina. Muna godiya ƙwarai da gaske. To na gode.